Bismillah. Bar gida, ni zan fita. To mai gida ba za a samu na ba aice fa ne a gurin ka ba. Wallahi uwar gida yau ma din dai sai a hankali, sai dai idan na fita insha Allah zan dawo sai in kawo miki duk abin da na samu. Tom kenan sai ka dawo, Allah ya tsare. Na dawo. Hello? Hello madam. Mai gidan nawa ya fita. Har ya fita kenan. Za ka iya zuwa. A to kenan ga nan zuwa. Ani ina dan zuwa mutumina. Shegen kaya. Ta faɗi kenan. Ku gama wani ne kenan. A muna nan dai. Ai yayi malam. Kai ina laifi. Jaji baya nan ko ya riga ya bata. Shiga daga ciki. To dai yanzu ga wannan abban. Na gode sosai Malam Aris. Dan Allah ka ga makamanta ba wancan karan ma baka biya ba. Gashi ko na ƙara maka yanzu. Dole cewa na san kai mutum ne dai mai ƙoƙarin neman nashi. Kuma dan Allah a taimaka cika alƙawari dan Allah annabi. Insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na kawo. To shikenan. Na gode sosai. Bari in samu in dan kai musu gida. Na gode. Yawa. Kai ina gaya miki ai na ji daɗin yau din nan wallahi. Yau din nan sai dai in ce ai sai alhamdulillah ga weda ya bara haɗin kai. Allah ko? Wallahi. Assalamu alaikum. Bismillah. Sai an zan. Assalamu alaikum wa alaikum salam. Mijina dan Allah ka yi haƙuri, dan girma Allah na san ban kyauta ma ba, dan Allah ka yi haƙuri. Haba Habiba, me yasa za ki ma haka? Wallahi mijina ban yi hakan da wani manufa ba. Sanin kanka ne mai gida, ka san muna da buƙatar abinci a gidan. Kaga aikin nan da kake ba wani samu kake yi ba. Wata ran ma abincin ka san da ƙyar muke samu mu ci so ɗaya a rana. Ko jiya da ka dawo ka iske abinci a gidan nan, kuma haka ka ɗauka ka ci baka tambaye ni a inda na samu Ba ba. Habiba, sanin kanki ne kin san cewa ina iya ƙoƙarina wurin ganin na kawo miki abin da yake ci. Duk da cewa ba wai wani takamaiman sana'a ne nake da shi ba dama. Amma Habiba da wannan abin da kike aikatawa, ina ga ai gwara ki je ko gidanku ne. Na san ba za su rasa ɗan abin da za su ba ki ci ba. Amma dan Allah, yanzu kin san laifin da kika aikata ko ki ɗauko wani namiji ki kawo shi cikin gidan mijinki kuma kuna aikata abin da bai dace ba. Kin san wani kalan hukunci ne yake ga duk macen da take aikata irin abin da kika aikata yanzu? Ko da na je gida ba za su taimake ni ba. Sanin kanka ne tun farko sai da suka ga baka da wani takamaimai sana'an da za ka rike ni da shi. Haka kuma na bijire musu na aure ka. Haka ne Habiba. Tabbas ni kaina na san na yi kuskure da na yi aure banda takamaiman sana'an da zan riƙe ki. Sai yanzu ne na gane cewa na aikata babban kuskure, kuma ga baki ɗayan mu mun yi kuskure. Ke ma ɗin da kika bijire ma iyayenki ka ce kin ji kin gani a haka za ki aure ni. Amma insha Allah daga yau zan yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙari na in nemi abin da zan dinga riƙe ki. Amma ina so ki sani cewa abin da kike aikatawa cin amanar miji ne, kuma Allah da manzansa suna fushi ga duk matan da ta aikata kalan wannan abin da kika aikata. Duk da dai cewa laifina ne, amma kima ɗan Habiba bai kamata ki aikata wannan abin da kike aikatawa ba. Amma insha Allah daga yau zan yi ƙoƙarin wurin cewa iya bakin ƙoƙarina wurin cewa duk yanda zan yi in ga na nemo abin da zan riƙe ki. Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka. Amma dan Allah ina roƙonki, dan Allah dan Annabi kar ki ƙara kwatanta aikata irin abin da kike aikatawa. Dan Allah na roƙe ki. Insha Allah mijina zan kiyaye, dan Allah ka yafe min, ba zan sake ba.
shikenan ba damuwa ga ɗan abin da na samu.